matuƙa Allah ya buɗa ma taimaki al'umma su ji daɗi. Let's go! Ɗinki na shike. Na gaya ma an gama ɗinkin nan an jima kaɗan za a dawo da shi. Wallahi ba ni da wannan. Wallahi ƙarya haka nan ne hito duniya ina ta roƙon ɗinki. Ina cewa ko likawani na a taimakar. Babu wanda ya ji na taimakar sai Abdulkarim Musa Eke, Saddaunan Unguwar Sarki. Muna ta kuka muna cewa Saddauna ya rasu. Ashe wallahi shi na Unguwar Sarki. Ni wallahi da ma a ce shi na a gwamnan jihar. Ka yawo biyar ka zo ka buga ni ƙarfe biyar. Ƙarfe na to ina nan sai bai ta. Ka yawo. Ka yawo wuri ka kai. Wallahi biyar ka zo ka buga ni. Dan Allah ran da ka yawo. To wallahi bari in waɗi ba. Wallahi in baka wai shaddan nan ba. Wallahi sarar kuna zai ma. Ka gane ta? Ni so samu ne ma da ka tare. Wallahi haɗa ka zan yi. Ai mutumin kirki na. Wallahi haɗa ka zan yi da shi. Zan haɗa ka da shi. Ai ba ɗinki ɗaya ban ba. Wallahi har da buhunan shinkawa ko ba ni ɗaya ba. Duk jama'a wallahi kowa ya ba. Wanga lokaci da ake ciki yace wallahi shi dukiya ta talakawa ta yayi ta rarraba wa mutane faɗi ma. Kai ma ran sallah. Ka taho gida ka ci jallabiya. Zan zo wallahi. Shinkawa da haduka. Ka taho ka ɗibi girki. Wallahi zan zo. Na rance da Allah. Insha Allah zan zo. To yanzu ta yaya zan yi tunda dai na gano da gaske yi min ɗinkin gaza kai in amma in kai mai iskarci wallahi sarar guna zai ma sabon kuyi Let's go! na rance da Allah shi zai ma an gama in Zan zo wallahi. awo Insha Allah. to mallan sai an jima ko An gama ma ɗinkin kana zuwa. Inda ranka su ce ka kyauta in ma ba ka ce ka kyauta. Kowai taimako, jalla yana taimakan shi ai.